hauhawar farashin kayayyakin abinci a Nijar munafuncin 'yan kasuwa ne. Yaushe ne aka juyin mulki da har suka je suka ɗauko kayan abinci ko kuma aka ƙara musu haraji, da har suka zo suka ƙara kuɗin kayan abinci. Kawai kayan da suka da shi a ajiye wanda suka sayo shi ɗin ne dai suka ƙara ma kuɗin. Amma saboda munafunci na 'yan kasuwa sun ga ayi juyin mulki bari su cire ba, sai suka ƙara kuɗi saboda talaka ya shiga wani hali. Kuma da yawan 'yan kasuwan Nijar 'yan siyasa ne, shi yasa gwamnati ta mai da kasuwanci siyasa. Da yawan 'yan kasuwa za ka ga duk kusan na gwamnati ne. Wannan yasa dole su yi sauri su ƙara ma kuɗi kaya don talaka ya shiga wani hali su ji daɗi, domin su fito su yi buri. Amma sun manta da cewa Allah yana ganin su fa, don ba uzuri ba ne kuna da kaya a don larura ta gitta ku ƙara musu kuɗi. Wallahi ku ji tsoron Allah, Allah Ubangiji ya sa ku gane, ku muna sharin ɗin bidiyon nan don Allah. Duk wani shiri da wani yunkuri da ƙoƙari da ake yi na afkawa cikin yaƙi tsakanin mu da maƙociyanmu Nijar, jefa Najeriya ne da 'yan Najeriya da tattalin arzikin Najeriya da komai na Najeriya cikin bala'in da ba za mu iya ɗauka ba. Idan ya zamanto manufar yaƙin da ake son a ɗaura ƙarƙashin jagorancin shugabancin Najeriya wanda ƙasashen Ecowas suke so su kai wa Nijar, to su 'yan Nijar ɗin da ake so a kai wa wannan yaƙin domin a cece su, su sun ce wannan gwamnatin da ta zo sun yarda da ita, suna son kayansu. Kuma in dai demokuraɗiyya ake yi, idan 'yan ƙasa suka kori gwamnati suka kafa wata, to sai a kyale su, wannan shine demokuraɗiyya. Idan su sun ji wannan mulkin da aka kwata ta ƙarfin tuwo ba su yadda ba, to su da kansu su tashi su nema wa kansu haƙƙinsu, ba mu ba. Idan kuma izamanto ana yin wannan ne ko ana wannan shiri ne domin a kare demokuraɗiyya, to ita wannan demokuraɗiyyar menene matsayinta da za a fifita ta akan siyada, akan ƙasa mai 'yanci, mai iyakoki, mai komai da komai, a ce za a karya iyakokin ƙasar, a karya alƙadarin wannan ƙasar domin a kare wannan demokuraɗiyyar. Ita wannan demokuraɗiyyar ta cancanta a kare ta a zubar da jini, ta cancanta a kare ta a kashe rawuka, ta cancanta a kare ta a ruguza ƙasa, ta cancanta a kare ta a jefa ƙasa cikin masifa da bala'i. Ya kamata mu koma tarihi.